sawa da ni ƙara izan zane zance ce annabi shi ne da ya zarce kwatanci kowa na kasan manzan Allah shi ya yi zarce shi zane wa ya goron muka ce kalamunci sarki sarki ne annabi ne alƙiblata ba ni bidar adadi kai salatin kurazanci kun sarkin da ya kalle ka kalle shi sace sa'alai da sahabbai shirafa wata hanya ce da take kaiwa gumba da maso ɗin fitina ce ummul khair ki kalle ni ki shekin lamunci na san kin muni dokar da dan nayi baranci domin girman maula ya sharbi kar da na kauce daidaita na a hanyar ku batula na zarci sarki sarki ne annabi ne alƙiblata sarki sarki ne tun daga nan an gama zanci mai Allah mai bayi haka babbar nasara ce komai in ya Allah yayi nayi muku zanci in huwa illa wahayin yuha haka wurja ce ka fala ta musa ayar Allah ce Qur'ani ya faɗa ba ni na faɗa ba mu zarce shi baya mukuwa ko kwace shi ya mance Allah ne ya sanar masa komai zo mi zance sarki sarki ne annabi ne alƙiblata komai annabi in yayi kuja ai daidai ne ma na samu hujjata a cikin ayar can ma ya gafira lakallahu kan yayo an yafe ma to shi bai taba aikin sabo ma daga yama wa marmai ta isa mai tarjal wayya akai wadan bi na kai yanzu bayanin ne zai yi annabi yayi jifa Allah ya ce shi yayi kai masayin amjad yayi daban a cikin bayi sarki sarki ne annabi ne alƙiblata wala saufa yu'tika rabbuka mita yin nishadi ina jin wannan ayar raina yayi daɗi Allah ne ya faɗa komai zan baka murari ambaci me ka bida sai ka je ya isa hadi ashe ba a yin imani sai da ma'aiki ba ni ne na faɗa ba bayani ne mai tsarki Qur'ani ya faɗa in ka musa ka ci na jaki ba aminu billah sai wa rasula bujin mulki sarki sarki ne annabi ne alƙiblata ko ban ce muku komai ayyukan sarrahama ne bara in ka hujja fa da wacce ayar ne wa ma arsalna ka bayanin na tafiya ne rahamar kauni gaba daya ai manzon Allah ne aliullah wa rasula na gaya ma da'ar Allah da annabi ce zo na jinama wurin Allah ba girmama abban ma'asuma mai jiya mai yau ne gobe mukamin ka da girma sarki sarki ne annabi ne alƙiblata Allah ya girmama annabi mai birnin Makka baya faɗar sunan sabi ne zo na rakaka alƙun ya faike yi masa sarkin da ya yi kakarar matsawai ta batubi biyu baitin da na saka Allah sai yi bajin annabi sai ya ce wa binka da na ƙara da sosai na goma arsalai ka waraba ana laka zikiraka alkun ya ce duka gafa mizan da mudassir su ma sun sauka sarki sarki ne annabi ne alƙiblata kuma da na fata dalla ita ma bata boye ba baka na kaba kausai ne a wa'adana kuma
daban ne, annabi ne alƙiblata, hasken Allah ne, annabi ne alƙiblata, shi rahamar Allah ne, annabi ne alƙiblata, girman Allah ne, annabi ne alƙiblata, mai sunan Allah, annabi ne alƙiblata, ya manzan Allah, annabi ne alƙiblata, kai ne alƙibla, annabi ne alƙiblata, mai sa ai sallah, annabi ne alƙiblata, ya ruhullahi, annabi ne alƙiblata, anta kamalullahi, annabi ne alƙiblata, ya kalilullahi, annabi ne alƙiblata, ya saifullahi, annabi ne alƙiblata, annabi na duka, annabi ne alƙiblata, ni ne bawanka, annabi ne alƙiblata, kai hadarar so ne annabi ba wai yau ba, kai na fi so a zaman ummi, na fi son ka da baba, sarki sarki ne, annabi ne alƙiblata, nan ne za na saya kar ka bari kauni ta jumban, a fagen san ka da kaunar ka da bege ka saya, dan girman ma'asuma na da ummul kursum, kar ka bari tafiya ta da saya karar ka. Allah da